guguwar watsa munafukan mu ta soma. Na ga kura da kare gidansa ya kama. Da zafin ta ake gugunta. Ba ni sha. Abina da kai normal. Barka mai kalashi. Ya mai lashe mallan halan kare nake. Jam'iyyar da ta PDP normal ta rike ta da gaskewa. Ta rike ta bakin rai. Ina ja mu jalle. Ina jin ka. Ai haka aka son dattijo. Ka san wani rabin Musa Guduma. Ibrahim Manga. Shi ya dan dakar dan majalisa. Mai wakiltar Zuru Emirate baki daya. Ya hana mu wata cuwa-cuwa da zamba cikin aminci. Karkashin waka jam'iyya ta fili saboda haka yan jam'iyyar ABC. Da wayanda mace ta kasuwa wurin zaɓe da masu naman waya da masu nuna isa. Motocin da sun ka kwasa da kayayyaki ba na jam'iyyar ABC na ba, na jam'iyyar PDP na su mai shehu. Ka ce ni ce a mai da su. Dole zan ma ce in faɗa yanzu. Yanzu ina zuwa in faɗa. Komi bai ciwa gare su.